to wanga Allamatul Kazzabi na wato mai girma cikin makarata to shi na yace akwai wata shiya da aka ce makubo cikin garin Abuja shiyar na iya katta girman buzai amma ya ce akwai coci 7,000 ciki alu inna lillahi wa inna ilaihi kubuwa village sai to ya sake keta wata karya kuma yace Kano kantin kwari akan kuɗi sun yawa da tirela aka ɗauka kuɗi a kai banki to shi da sani wakilin kora da duddugen ka ya ɓoye inda an ka ambaci sunan shi wanda sai ka faɗa mana suna ne mu gayye ba wanga shi aka ce wa muqalqalul kazzabi muqalqalul kazzabi wa'anda su dama Allah ya ce fa walil ladzina yaktubuna alkitaba bi aydihim summa yaqulu hadha min indillahi ko la yashtaru samanan fa wailul lahum bima katabat aydihim wa wailul lahum mimma yaksubuna Allahu akbar cikin Qur'ani Allah ya faɗe su saboda su wa'anga kaje ya shi kawo sharhin da bai walahayewa tun da ba nan an kayi annabi Isa ba ko a ce wai akwai coci ta kai 7,000 haka dai to gaba ɗaya sai in babu masu tasbihi da tahmidi ga ubangiji duk gaba ɗaya ko ba ka ko ka bai wago baiwa sannan Kano ko America wala ta kawo yaƙi ba a shiga da talerori a ce da kuɗi wai za a ɗauka misali wai ko ƙasar walaha sassarki sakaraɗi na wanda ya kowa arzikin zinari duniya tun da shi an ce raƙumi biliyan 2 da wani abu ka ɗoka makullai raƙumi 2 biliyan raƙumma ka ɗoka irin kis da abubuwa wayanda aka buɗe sto makullai buɗe sto ne makullai ɗaya na buɗe sto raƙumi biliyan 2 da wani abu biliyan 2 da wani abu wala shi an ka ittifaqi wala an yi ittifaqi da in ya koro garge ga gari sai dai mutanen garin su canza wani kamar yan alƙarin shan dabbobi ne za su ta wala ta riga ta zama daji sai dai a koma gina wata alƙarya saboda kambura ba kai suna akwai yara ƙanana waɗannan yaro ƙarami warin mai shekara 2-3 in ga ana tahiya saboda bala'in bidar kuɗin da suka yi fataki na masu fatauci kan wahalar saharar da suka ci ga yini dan ƙarami yaro sai ya sha duro 3 na ruwa how many liters kambura ba akwai mutane wanda an kaiwa a sa'atul ula to ko wannan zamanin wannan sarki ba a ɗauka kuɗi da tirela sarki na ibn yan kursi ko ba haka ne sake wanda su dare sarki sukururub na ibn yan kursi ko zamani ne wala ba hawa abin yaya to duk abin da dai zai waɗi bai ya abin da an ka ce ibn bashabashin ya yi magana cewa za a kai lokacin da daddare yaro karami na goyi su ya hata ya biɗo maka ne abinci to da ya ba zamanin buhari na ba saboda ka sa gane yanzu zamanin ɗaukaka gurguru lokacin bunƙasar rogo za ga mutane saman kasiyoyi da kwallayewa zamanin banga-bangan masara saboda zamanin da dan sakwata cewa aka masara mashin jini ne ta kai to yanzu na ranje Allah in za ka ɗauko bangwami sai an baka civil defense na manzo Allah haka ji wai kamar ka ɗauko da yamma wala ko gwal yawa akai mutane kana ganin ga sunan dan ai ba haka muke